Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Wato ƙayataccen fim ɗin nan da ku daɗe kuna jira wato Kuli, wanda jarumi Rajini Kant shi ne ya jagoranci wannan fim ɗin mai kyau, wanda ya haɗo jarumai har guda 7 har da shi. Akwai Amir Khan, akwai Shruti Hassan, ga jarumin da ya ɗan riƙo a ciki sai kun zo. Ga masu buƙatar wannan fim ɗin, ga number mu nan a screen ɗin wannan bidiyo, za ku iya ɗauka ku tuntuɓe mu a WhatsApp ko Telegram domin mu tura muku, sai kun zo.